yarinya dai na gani taman tahowa ne yan bada sadaki. To masha Allah, nawa za ka biya sadakin ta? Zan ba ku naira 3,000 cash ba transfer ba. Mallam baka tashi son aure ba. Mallam kuɗin ba su maku ba. Dan ƙara dan wani abu mallan. Mallam na jiya zan ba da 3,500. Mallan ka dan ƙara ba ganin horon mace ta. Na jiya zan ba da 4,000. Ka sani fa ko shanuwa mai ciki ta fi kuɗi a kasuwa. Don haka sai ka ƙara ma sadakin madan kuɗi. Ko ita tana da ciki wata 9. Tsakaninka da Allah duk abin da ka gaya man gaskiya ne. Wallahi da gaske ne, wata 9 ma har da kwana 10. Ka kira ruwa wagga magana. Na kira ruwa ba kuɗi za a ƙara muna ba. Ka tabbata wagga magana da gaske ka yi. Na tabbata da gaske nika yi, mallam me ka ƙara? To wallahi ba na aurenta. Kai, kwantar da hankalinka, ni ciki na wata 5 ne. Inna lillahi na bani kuma tsaman na yante gidanmu na wasa son auren. Ni ne naku Malam Didi, ku shiga YouTube channel koyo sacin din Nishadi TV kuma na subscribe za ku samu sababbin kwamedodanmu da zarar mun dora akai mun gode.